Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Sunana Ahmed, me sunan? Khadija. Khadija? Okay. Yanzu kina da saurayi? A'a. A'a ban da saurayi. Ba ki da saurayi? Eh. Okay, me faru? Ba kuma ina ji. Kada sauran ke zo ga bidiyon nan. A'a ba zai gani ba. Saboda na ganki ne kawai na ji na son ki. Ni din kuma? Ban san da me hakan ya faru ba. Na? Ban san da me hakan ya faru ba, ban san da me na ji hakan ba. Sabi to kai me ka gani kace kana so na? Kina da kyau. A hakan? A'a wallahi ni ba ni da kyau. To shi kenan ni da ya ga miki zuciya na ina son. Yanzu dai a cikin zan baki a cikin kiss ko mari ki zaba guda ɗaya. Duk wanda ka zaba. Ke za ki zaba. Na zabi kiss. The roof and let the